A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bayani game da shaitanun aljanu da suke shiga jikin ɗan adam. Game da matsalar shaitanun aljanu da suke shiga jikin ɗan adam su cutar da shi. Shigar shaitanin aljani jikin mutum wannan ba abu bane ba ko sabo. Duk da akwai gurɓatattun malaman da suke yada da'awar cewa wai ƙarya ne aljani baya shiga jikin ɗan adam, wanda hakan yana nuna ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne da sahabbansa, Allah ya ƙara musu yarda. Domin malamai da dama sun bayar da fatawoyi da yawa, musamman cikin majmu'ul fatawa na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya saka masa da alkhairi, ko kuma cikin littafin Ridha Ash-Sharqawi Ash-Shifa'u bil Qur'an li ilaj min al-jinni wash-shayatin, kuma littafin Manhajul Qur'an li ilaj ash-shayatin. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo ta same shi, ta ce, ya Rasulullah, hakika ina ɗauke da shaitanin aljani yana buge ni ina faduwa, shine na zo wajenka don ka bani shawara domin in warke. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan mata, da in miki addu'a ki warke, da in barki da wannan aljani da yake jikinki yayi sanadiyar mutuwarki ki shiga aljanna, wanne kika fi so? Sai matar ta ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, gwara ka bar ni yayi sanadiyar mutuwata in shiga aljanna, amma ina son ka min addu'a ta yadda idan aljannin ya kada ni in daina tsaraici. Take annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mata addu'a, sai ko ya zama in ya buge ta bata tsaraici. Sannan a ƙarshen rayuwarta aljannin shi yayi sanadinta ta zama 'yar aljanna. Allah ka samu daga cikin 'yan aljanna mu ba. Wannan bayani na ciro muku ne daga cikin littafin likitan kaina wallafar babban malamina Sheikh Abdulrashid Adamu Ahmad Dambaiwa, wanda ni mai bincike Dr. Raj Abubakar, shugaba kuma jagora na cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya wato Dar Thaqafa.